Ai Ibrahim ne suka yi. Me suka yi? Hadari suka yi hanya. Hadari? Suka yi hadari. A hanya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha. Wace asibiti aka yi? Ai baba kaga wace asibiti aka kai shi ga mu kawai da Allah. Wallahi sai dai hakuri saboda asibitin da aka yi Ibrahim makabarta ce. Ya riga mu gidan gaskiya sai hakuri. Ibrahim ya rasu? La ilaha illallah. Ni babban bakin ciki na da aka yi alƙawalin turo auren nan. Arman nan da za a yi na Mairo. Arman nan da za a yi na Mairo yanzu shi ke da Ibrahim ya mutu. Yau amini na yarinta. Me rai ba a bakin kuma yake ba Ibrahim. Yau amini na na kurciya. Bari in je to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me fara ke haka ne? Na shiga uku wayo Allah. Subhanallahi wa inna Allah ki gaya min me ya faru da shi? Ibrahim. Me ya faru da shi? Ibrahim ne ya tsari ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero! Mero! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na be maka duniya da lahira Ibrahim. Ko ba ki gani lafiya lau ka rabu yaran. Wallahi tallahi yake ga wannan ikon Allah. Kiyaye kin gani ashe ba kin haduwa ki. Wallahi kwana gane ya za a yi. Ta masa kawai sai labari muka ji wai ga hicin kwatsam. Allah ya masa da su. Na ce maka Ibrahim to ya za ka yi. Ki haƙuri mai ruwa. Mere ki haƙuri ya Ibrahim ba zai dawo ba. Mai kyau. Mere ki haƙuri. Ba kuka za ku yi ba. Aya Ibrahim Allah ya ji kanka. Allah ya gafarta masa. Kuma shi dukkanin mai rai mamaci ne kuma shi mai rai ai mamaci abin da yake da bukata. Addu'a yake da bukata ba yau. Suna kukan bai da wani muhimmanci ai masa addu'a kawai. Amini na tun na yarinta baba amini na tun na yarinta gashi ba shi ba mai ran. Ya Allah mutuwa kin mani yankan kauna. Wallahi gafarta. Allah sai ka Allah makarama kai ka sanar firdausi. Ina kula da lafiya wayo Allah da. Amina, kin san abin da ya sa na ce ki zo ki? Kin ga da yadda Allah ya yi da mu. Tun da yanzu kin ga rayuwar nan ta mai da ta kasance shawara da yanki. Na rabu ranka dafa ɗan abincin sayarwa. Abin da muka ci sai a fita da sauran a siyar. Tun da dai kin ga yanzu babu yayanki. Amma umma, baba zai yarda mu yi sana'an nan kuwa? A to ni na fara cewa ba zan yi sana'a ban yi shawara da shi ba. Ai sai da muka gama tattaunawa da shi. Ya ce iya haka din ne. Ya sannan ma na tunkare ki da magana. Gaskiya ni dai na yi rashin yaya. Allah ya ji kan yaya. Hamida. Ki fito man na riga na gama komai na gyara. Gashi nan ke kadai nake jira ki zo ki dauka ki tafi. Kuma hijabi na nake nema ban gan shi ba. Yana nan akan jakan nan ki duba ɗazu na gan shi. Dura da yau ne ranar farko. Yawa umma gashi na gani. To kin gani? Har kin gama. Kin san dai nawa na kashe ko? Haka ne umma. 1,500. Dura dai mun ɗiba mun ci. Sai ki san yadda za ki ririta. To ki san yadda za ki zuba. To umma. Kuma ina so ki kula. To umma. Kada masu siyan abinci su rinka yaudara ki kin san halin maza. Ba amana ce da su ba. To umma. Ki je Allah ba da sa. To umma. Na gaskiya shi kowa ke nema. To umma Allah ba mu sa'a. Amin. To umma sai na dawo. Yawa farar diya. Takalmin cikin gari mai tsada Allah ba da sa'a. Yawwa a da lafiya. Oh Allah na gode maka. Wai mu ne yau rayuwa ta juya saboda mutuwa.
mu ne da dora 'ya'yan mutum nan. Allah kai ka san daidai, Allah kai ne sarkin daidai, Allah ka tsare min ita ta je lafiya ta dawo lafiya. Kada mazan nan na zamani su yaudaran min ya su sa na wani yanayi kuma. Dan ba dora wa datan lamba abin da zai biyo baya saboda maza ba amana ce da su ba. Balle sun ga wannan yarinya ziza da ita ga ta tabarkalla. Ubangiji na baka amana na baka kiwo. Bakar za ku siya abinci? Wa abinci? To ki in banda ki rena mana hankali wannan jagwal din abincin naki zaki ce wani mu zo mu siya. Abincin nawa? Ba za ka siya. Ba waye zai siya. Abokina wai da wannan yarinya yaushe ta fara sai da abinci ma. Allah wani. Jibe ta bai da Allah wai abinci wai saboda ta rena mana hankali wai za mu siya abinci. zuciya ke saka ba a baka ba illar su in har dai gyambo bai warkewa. Allah sarki rayuwa, duk rashin yayana ne ya ja min wannan, yanzu ne ce da talla har wanda bai kai ba ma ya rena min hankali. Gashi kawai daga cewa a siya abinci sai ku zage ni. Kai rayuwa, Allah sarki, Allah ji kanka ya Ibrahim. Yau da yayana na raye duk wannan abun ba zai taɓa faruwa ba. Yawwa yaya, na manta ma ban gaya ma ba. An ce mu kawo kuɗin littattafai, malam zai zo mana da su makaranta. Kuɗin littattafai kuma? Kai, da kullum a cikin kuɗin littattafai ake? To yaya? Ni fa alama fa karatun nan ma ni ban ga alama kina yin sa ba. Kai, yaya bana karatu kuma zan zo ta ɗaya? Ni wallahi bana son tafiya da yarinya. Dan zan je makama ma in tafi da kai zaka wani ce baka son tafiya da. Taimaka min ma zaki. Taimaka ma zan. To da Allah kake taimaka min. Ha. Ka dai bari in taimaka. Da Allah ka tafi da ni, wallahi makaranta an bari. Wallahi. Ke da Allah karɓi wannan kayan ke dan wanke musu. Ni ma na wanke kaya ne datti. Ban gane masu datti ba, yanzu wannan kayan nawa ne masu datti? Au, kai a haka bai datti ba. Kai duniya. Allah ji kanka yayana. Abubakar za ku siya abinci? Wa abinci? To ki in banda ki rena mana hankali wannan jagwal din abincin naki zaki ce wani mu zo mu siya. Abincin nawa? Yanzu shi wannan Abubakar din har ya ga dama na ci min zarafi da shi da abokanayensa. Ni Hamida, na ga ta kaina. Allah ka shiga lamari na ka tausaya min. Wa'alaikum salam. Harkin da Hamida. To umma ni tunda na fita raina ma a ɓace yake ko ciniki ba. Me ya faru? To ba wannan Abubakar din nan bane mai shagon nan. Kawai fa daga na je na ce musu ga abincin makarkici irin yadda yake gaggaya mun maganganu. Ka ji ko? Dama wannan yaron ba mutunci ne da shi ba. Shi ita rayuwa abinda take nuna idan mutum ya zo ya ƙara wajen alƙali, to in ya saurari mai ƙara kuma yana da kyau ya saurari wanda aka yi ƙara, shi ne zai tantance ya baka dama kuma ya nuna maka cewar me kake so ka. Shi ma zan je in ji meye, ai dama ai ba zan bar abin ba, ai in bar abin ma ai ba ta taso ba.
ba da wani abu da kika yi masa ko na rashin kunya ko wani abu har ya kai ga wannan ya faɗa miki wannan? Ba Allah na tuba mai gida ita wannan magana ce ma ta ishe ta da za ta je ma ta mai wani abu. Shikenan to a je kayan ki huta zan je zan same shi zan ga zan je yanda zan yi. Garin fara kawa na sannan al'amarin rayuwa mutane dama irin wannan kuma abinda ake kasa ganewa shi yasa ake so shi harka sai da abinci a cikin kasuwa ko cikin tasha to ganin ta suke mutuniyar banza ce kowace magana ta zo daga bakinsu za su iya faɗa mata haka yarinya in ta ɗauki talla bazawara ce budurwa ce take talla suka ganta to ganin suke za su iya neman ta da iskanci na fasikanci shi yasa ni har abada in ba dan talauci ba ma ya za mu dauki mu bar yarinyar mu kaman wannan ta tafi wannan guri tunda yarinyar nan karatu dai ba za su nuna mata ba ke ma kin sani tana da shi daidai gwargwado daga kan na addini abin da ya kai na zamani to ai shi ke zan je Salamu alaikum. Umma. Ki ce yau kawai garin wasu. Kai Umma albishirinki. Komai ya gare yau. Na sayar duka Umma. Kin ga kudin ki tas a hali. Allah yan nan. Allah Umma. Ki ce yau farar fita aka yi. Yau farar fita da arki ta karbu. Masha Allah. Yauwa Umma tunda na dawo da wuri dama ina so in je gidan su Ummi in je in shirya da ko. To in kin je fa ni ba na so ki zauna har baban ki ya dawo gidan nan. Ya samu baki dawo ba. Insha Allah. Dan zai rika mazurai yana cewa tunda ta dawo daga tallan kuma ina kika bata ta tafi. Wallahi Umma ba zan jima ba. Wuri zan dawo. To shikenan. Ga wannan keke hawan mota. Saboda kar ba ki zauna. Da kin je ko gaisa ki tawo gida. Zan siyo miki dibino Umma. Ni ba yake siyo min dibino. To Umma na. Ni dai ba na so da ki zauna ne har ya dawo baki dawo ba. To Umma. To yanzu kuma a zo a siyo na gobe. Haka ake so don hakan na shigowa menene asarar mu saboda Allah za ka kai bakin salati za ka ba wa makoci za ka ba wa masoyi ko haka ake yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau ke ce a gidan na? Wallahi sai ga ki. Sannu da zuwa kin sha hanya. Wallahi ya kike? Wallahi da. Ana nan dai ana abun nan da aka saba. Hamida, ke ce a gidan namu? Wallahi ke dai ni ce kawai yau ummi ji ne ban da zo na ziyarce ki. Lafiya kalau. Ya su umma? Umma tana gida lafiya kalau. Ban ga umma ba lafiya? Ai kuwa tana fita kina shiruwa. Na yi mamaki saboda da na shigo ita take fara taralawa. Ta fita. Ta Allah da ita lafiya. Amin amin. Ummi kina hutawa karatun ki kike ba abin da ya dame ki. Ni kuma abin da ya gagare ni kenan a yanzu. Ni kaina ina tausaya miki irin halin da kike ciki. Da ni ma kullum idan na tuna wallahi sai na zo miki da hawaye. Ummi kenan. Haka Allah ya so. Aikin san duk abin da Allah ya tsara wa bawansa daidai ne a wurinsa. Hamida, kar ki damu. Wannan halin da kike ciki yanzu, Allah duk zai yaye muku halin da kuke ciki yanzu. Kawai sai dai ki rinka addu'a. Allah zai yi maganin komai. Kuma ni ma insha Allah zan taya ki da addu'a. Insha Allah. Na gode sosai Ummi. Allah ya shiga lamarin mu gabaki ɗaya. Amin amin. Ta Ummi na gode sosai. Allah ya shiga lamarin mu gabaki ɗaya. Kin ga bari in tashi in tafi. Amida, to baran zo in tattaka miki. Baran ɗauko mayafi sai. To shi kenan ke sauri. Kin bar wayan ke kuma. Kada ya kira baki jira. Ina dare. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Salam. Na'am. An dawo lafiya. Lafiya kalau. Ummi. Ta? Ina jira ki. Okay, to shi ke ba. Wace wannan ko? Bawa ta ce. Baka san ta bane?
Ai kuma ta sha zuwa gidan nan. Me sunanta? Sunanta Hamida. A can gwa take? A nan na yi bawa take. Ai ima dai sai. To ga wannan ina baran lamba ta tawo mota da ni. Kai, oke na wannan kudin motar da ka bar amma da duko. A to dama. Kai baka ga alama ba? Na ga alama gaskiya. Aikin fito? Wallahi. To mu tafi ko? Gashi. Yaya Sadiq ke bani ya ce gashi kenan mota. Kai ki damu Umma ta bani kuɗi daga gida. A'a ya zaki haka? Ba ki ko ki san mai da hannun kyauta ba idan Allah ki ansa. To shikenan ki ce wa Yaya Sadiq na gode sosai. Sakayyar so zuciya ke saka ba a baka ba. Illar so in har dai gyambo bai warkewa. Subhanallah. Dana ne fa dan autana ne. Wannan garjejen kato haka. Sahibul muqalqal. Ka fito ka gaya min gaskiyar abin da ka sani. Billahi la ilaha illa huwa. Ni ban san wani tugu da aka kulla ba. Hankali na ba a kwance yake ba. Sai in rufe ido na a matsayin ban gani ba. Wato ainihin ka san tsiro kala-kala ne. Musamman akan hajiya. Wannan idan ka yi shi zai yi amfani sosai. Ustaz ne mai taka tsantsan ne sannan kuma mai tsoron Allah ne amma fa a zahiri a badini kuwa zuciyarsa fal take da san abin duniya amma a ƙarshe mai kwaɗayin ya jawo masa duk a cikin shirin Sahibul Muqalqal. Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba da yanzu sai dai in farka an ganna a lahira. Ban taɓa tunanin Hajiya ta san kamo yaro kamar ka ba wallahi. Ya kaɗan ka gani gundun. Ka fita daga cikin sabgar hajoyin nan. Wallahi. Wai sa bakinka a ciki. Inda ba dan aure sunna bane ko. Wallahi yanzu sai in samu tsabga in tsatsabga ma ita. Ha baya Sahibul Muqalqal. Ai wallahi ka gama da Mr. Ka tsaye da saje kamar na Allah. Wallahi ba wannan magana. Domin duk wanda ya ganka a haka ba zai tunanin kai dan musulmi bane. Ka ga Mamuda. Mamuda tsura kake kira na? Ina cikin babban matsala. Ka taba mun waya? Ba zai taba yiwuwa ba ai. Kawai da ka aure hajiya shikenan sai ka kyale ni kuma. Har ya zo ya gaji da kirana ya tafi. Minti ɗaya. Keke ne mun faɗa. Sai in ɗauke ki salin alin. Saboda yana miki muzurai shi yasa kike jin tsoro ba za ki iya gaya min yadda aka yi ba? Zan rayu da ke, zan mutu da ke. Za ka rayu da ni za ka mutu da ni. Keɓewa da namijin da ba muharramin ki ba. Zargi na kake yi? Haramin ne a addini. Kamfanin Brothers Oil Multimedia ke sake gabatar muku da wani sabon shiri Fil Alida Sahibul Muqalqal. Yaudararsa kawai ta yi da kuɗi ta aure su, shi kuma da yake kwaɗaye ne ya biya mata. Ya dinga kwana inda iyalai na suke? Kawai sai abin da ta ga dama take masa. Baligi kamar wannan. Kada in ƙara zuwa in shiga cikin gidansa, wai saboda ina kalle masa mata. Mamudan ne ya gaya maka wannan kalmar da bakinsa? Wata ran zai iya ganin matata babu hijab. Me a ciki? Kai baka da hankali. Sahibul Muqalqal. Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni. Bashir G. Sharif. Ya za ki fito haka san kankan ba tare da kin sa hijab ko niqab ba? Babanka ne fa. Shi baban an gaya miki na daban ne? Ni fa babanka ne fa. Zuciya ba ta daga shi ina gaya miki. Nace ka ciki ba ka ka shigo min gida sun kankan haka. Kar ka manta fa. Wato ainihin ban gaya maka ka dinga ba da gaba tsakaninka da Hajiya ba. Ba ka ga tsakaninmu ba? Sahibul Muqalqal. Wannan shiri zai fara zuwar muku 1 ga watan Fabrairu a tashar Makira TV kuma zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin. Sahibul Muqalqal. To menene dalilin zuwan ka gidana? Ke duniya ban ga wani namiji da Hajiya take kauna ba sama da kai. Hasbunallah. Ko magana ba za ka yi min ba? Amma ni baka da iko da ni. Ka san shi dan ƙauye. Yanzu Hajiya a matsayina na mijinki. Ina mijin yake? Wato ainihin lissafi ni kawai kuma sai a lissafe ni. Labari tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asram. Welcome. Ba za ka fuskanci halin da nake ciki ba. Cikin me yasa mace ta auri mutum? Wane shege ne kuma? Sahibul Muqalqal. Sakayyar so zuciya ke saka ba a baka ba. Illar so